gatan alam me ababun rasul kai muka watiniya. Annabi gatan alam mai ahbabin rasul kai muka wajiniya. Allah kai ne kake yi mun ya alwaidu, Allah dafa in ka kare yi mun dan ahadu. Mu ne ababu masu kishi ga Muhammadu, kullum roko muke kuma amsawa kake. Allah lunko dubun salati gam jaidu, Allah adadin saninka Allah dan Amadu. Alai ashabu sasu dan annabi rayidu, irin sayyidina Umar Allah da Abubakar, sayyidina Ali sannu gwarzo sha tambaya. Ya ashabatu Usman nai maka jiniya, Dalha maza Zaidu har da bila mai kyaniya. Gaishe ku kawai nake ba na so in tike, mama idan na nufo ki barrowar tambura, kairiya na taho ki kara muni in tira. Ya madaniya da kin fito ai muki kabbara, na nawar layira dar baban layira. Gaishe ki munawwara ki kara muni tambara, kin yi muni espiya na doka mata tambura. Maulati Sayyida Karima Azahara, da fatan sun yi miki baitoci na saki. Sai shatti zani sannu sannu mazajen jiya, Jilani na da kai ta ya zan iya gajiya. Dan fodi ba kamar ka yau faɗin duniya, barhama gwani kake mai diwani kake. Kai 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 ku banku nai magana, amma kafin na yau da murna zan dandana. Biya na ban tambura makiyan musu dangana. Kai ala saka maka kusanci ya daɗa maka, baba na gani gunka sarki sa ai maka. Mai annabi mai batulu mai kai makiya maka, baba sharu dole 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 fa ne ba maka. Sannan Abu Hamidan ya baban Ahmad, mai ture yaudarar mutanen banza kake. Baba sharu ko munafukai kauna tai suke, dangin suka ce rasulu komai yarda yake. Kai ta ma'aiki kake mai zagi ya sake, sai duka taka da lafiya ɗagun annabi. Babar makiyanka ma tana yi maka ladabi, kai ke magana guda ta sa makiya zazzabi. Bayanin ka yawa ni ai muna afuwa, ba na iya boye magana kanka na jambulo. Mai kyautar sa mutum yana sama zai hantsulo, wasu da kuzarinsu baba kasa su suna sulo. Halin annabi ne kake sharif ni kai na rike, baba ina gunka inda kai nan uzuri yake. Na goyin bakara da tokar abab nake, sai da a yau baitukan da zan samu su fuffuke su je gun na saman sama. Ma'aiki sha sallama, annabi na zo ka ce a buɗe mini in shige, in na shigo zan ci ne in sha sannan in rage. Wanda ya ma raba wannan shi zan buge. Annabi gatan alam kafa a ce dan adam, sha girma ko ina ka je dolare suna. Annabi ko mamuci da sha kai ke yi mana, kai ka na rabbana azabar samu dandana. Rahimi sirrin sani sananne na saman sani, murshidina al'azimu mai hira da raƙuma. Tofin ka guda rasulu zai shafa jahannama, shi yasa rabbana ya aiko ka da rahama. Ya ce kai ne ni'ima biyayya tilas ama, annabi kai ne madogarar annabi Adamu, ko Allah ma da kai ya dogara al'alimu. To mu ma dogaran mu kai annabi kai mamu, makocin Allahumma karimi raba gardama. Sirrin sanin makaki daga kai yake, duk girman mai isa da ya zo nan ya tike. Har kudura in ta ganka yi ma ladabi take, muje sanna lafiya ya baban shamsiya. Sakar Allahu wannan ɗa ne zai gwarwara, bai wata tafiya cikin iyawa mai titira. Ya mai matsayin da anbiya ke yi mai bara, ni ma na zo maka bukatu na faɗa maka. Zauna huta akan gadon kudura alhaji, yi zaman girma ka tashi yanda ka so namiji. Hutun Allahu nurawa zai yi magwaji, miftahul jannati sarki a muhabbati. Umarnin rabbana gwani na ne ya cika, umarnin ɗaha rabbana ne ya cika maka. Annabi ko babu rai ta dole na sara maka, cau cau mu iljada mai babbar shimfiɗa. Baban Jibrilu matsayin ka kowa ya sani, kullum buya kake ka bayyana almumini. Kai ka gani shugaban mu kai ka wuce mai gani, ni me
zance maka bari dai ne ba maka kwanta huta milazu sarki sha tambura zauna har ɗaya kafar ka jirgi ba ka jira taka motsa da lafiya ya mai kausara ya zaujil kubura mayar da wuta kankara ya bankin rabbana shigar ka akwai wahala ajiyar Allah tana cikin kaya zulula mustaqil hubbi sayyidu zati silar sila mai siti mai dawa mai hana yan kokawa annaba Allah ta kai yake naji yana faɗi sannan kai ma ta shi kake ɗahan wahidi dan akula rabbana akan kai ke gargadi mu ma yayi mana ayar ce na tuna wanda ya kauce faɗar ka dole ya faɗa kwata annabi mu dai a ko ina kai muka ambata ko me za a yi rasulu mu san ba ma bata tunda muna gunka ne mu yan maular ka ne annabi tuba muke abin da muka ka sani abuwar ka akwai yawa bukatu ka biya muni annabi na ƙara durkusawa ya fe muni dama kai ke muni komai na ka sani sa alkalamin rubuta alkhairin dan adam yayi ta rubuta ni dan isar kama aikin alam alkalamin sharrukan Sulaiman sa yayi kurbi ya mara sabon baɗi dan kai nai tanadi ai buna da ƙara ɓoye shi munawwari kuma in ma na yi sana daina albashari na san ban kai ba shugaba ai mun haƙuri dan Allah yi muni ya kakan hasani annabi ne dai ka ƙara mun uzuri hamidu kullum tuba nake a gun Allah wahidu sannan tuba nake a gun ka gwanin zuhudu amsa dan faduma fauziya mu'azzama ya wanda ilahu ke faɗa ya faɗa ba musu shiyarsu da rabu wanda ɗa zai tanka musu kai Allah ke faɗa wacan me za a yi musu ka ce Allah ka sani sannan kuma ka gani sai sarki na ya ce ka yi musu ko mamaye kai kuma shekai ta ba mu aljanna kai tsaye annabi mu kanka dole mi ayye ya rage gatan mu Muhammadu ainul haqqi mujahidu dama zan ganka da kirari zan yi maka dama na da sautukanka ya mai birnin maka dama ka kira ni gunka yau in amsa maka labai ka muhaiminu adan Allah saminu baitin ya dau dumi kalam ina zai tsaya amma ba zai tsaya ba wata manan zambiya annabi zanai watan bura ba na gajiya ka amsa muna annabi dan sabu dalibi yas uzuri ne da aka ce ban jin magana dan sidi na jambulo ma'aiki ni zan tuna wanda yake kin sharif shi na zai ɗanɗana nisan ba na bari a raina jinin bashari Allah wannan salatukan duka ramushi wanda suke taruwa su sa shi yake murmushi Ali azhabu rabba har mu a saka mushi da sidi uban tafiya da yan uzuri meniya da duk ababin rasula Allah roko nake annabi gatan alam mai ababin rasul kai muka waji annabi gatan alam